Yanzu saboda Allah malam ilu ka san baka da aiki ka je ka auro musu yariya ka zo na ka mata ciki tsaf Allah ya baka yema ta lala har wata tara ko da naira naira ki ajiwa ya bada ila ya kawata ci ka ajire kudin kunu ai wato malam ilu babbancin ka da wannan mahaukacin ka dan ne daga taimako sai zama mahaukaci hakuri zaka yi malam ilu ka wuce dan ni yanzu in ga gana ciro fitsari kawai zan yi dan abin da kake samu dan kake yunwa a'a malam ila ci gaba da hakuri ai ku yanzu kai yanzu hankalin ka ai ba kwance ka ba mata ka tayi ai kai yanzu ba ka da tarin da aka sha wannan wannan abin ko ba a karkata mu malam ilu karkata mu ni tare da biyana Danna subscribe domin samun sababbin dadadan shirye-shiryen mu. Suwaye? Mazaje ne.